Tuffa ana wata ga wata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar magana kan wannan bawan Allah wato Malam Inuwa na cikin masana'antar Kannywood. Mai sauraro akwai yamaɗiɗi ko mu ce al'amari wanda yake gudana musamman a kafafen sada zumunta a dangane da wannan bawan Allah wato Malam Inuwa wanda aka fi sani da mutumin da yake fitowa a mutum mai wa'azi haka zalika mai gaskiya a cikin fina-finan masana'antar Kannywood, wanda kuma wannan al'amari ya ga mai kafafen sada zumunta sai dai kuma a yanzu insha Allahu muna ɗauke da gaskiyar al'amari da kuma gaskiyar rahoto kan wannan abu ko mu ce wannan al'amari na batun wannan bawan Allah wato Malam Inuwa. Amma kafin ku kai ga isa ga cikin shirye-shiryen namu kai tsaye, muna roƙo mai sauraro na kallon mu idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo mana ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka fara da danna mana alamar subscribing, sannan daga bisani ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun aikace-aikacen mu da zarar mun ɗaura akan lokaci. Haka zalika kuma barkanka da warhaka, barkanka da jimirin sake saduwa da mu sauraro. Kamar yadda muka faɗa a farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da wannan lokaci. Wannan bawan Allah wato Malam Inuwa, bawan Allah mutum ne wanda ya kasance ya daɗe yana shan wannan gwagwarmaya a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Haka zalika kuma an daɗe ana fafatawa da shi, wanda wasu da dama daga cikin waɗannan bayan Allah na masana'antar Kannywood suke gwagwarmaya, wanda kuma za mu iya cewa a jerin malamai wanda muke da su a cikin wannan masana'anta ta Kannywood akwai Kabir na Congo. Haka zalika kuma akwai wannan Malam Inuwa wanda kuma su an sani cewa babu siga da suke fitowa a cikin wannan fina-finai na masana'antar na Kannywood face su fito a sigar faɗin gaskiya ko kuma siga wadda take ɗauke da sakonni masu jan hankali ko darasa na rayuwa, wanda kuma za mu iya cewa su ma suna amfani da ilimin addininsu. Haka zalika kuma wanda kuma za mu iya cewa kamar yadda sauran malaman addini a cikin wannan masana'anta ko mu ce malaman addinin mu na Najeriya suke amfani da ilimin su a kafafen sada zumunta ta hanyar ɗaukar su da ake yi suke wa'azuzzuka, to fa shi ma wannan hanya ta fim kamar yadda wannan bawan Allah wato Malam Inuwa yake yi, za mu iya cewa ita ma makamanciyar hanya ce wadda za a iya amfani da ita, inda yake amfani da fasahar zamani ma'ana shirin fina-finan Hausa yake aika saƙon addini a cikin hikima, wanda kuma za mu iya ganin cewa tabbas rayuwa yanzu ta yi canza wadda za ka ga cewa mutane da dama wasu ba sa iya zuwa zaurukan karatu ko kuma su tsaya saurari abin da ya shafi ilimi, amma suna kallon fina-finai, wanda ita ma wannan hanya ce sabuwa kar wadda za a iya amfani da ita a kuma isar da saƙon addinin musulunci kamar dai yadda wannan bawan Allah wato Malam Inuwa yake yi. Wanda kuma sai dai mu ji a kwanan nan ne muka ga kacibis da wani labari wanda kuma masu yada labarin su kansu ba san me asalin tushensa ba. Wannan labari kuma ba labarin komai bane face yaɗa mutuwar wannan bawan Allah wato Malam Inuwa ake yi a kafafen sada zumunta, wanda kuma wannan labari ƙarya ce bata faru ba. Ma'ana Malam Inuwa dai yana nan ɗauke, yana nan cikin ƙoshin lafiyarsa da kuma rai da lafiya. Haka zalika kuma har yanzu ya ce ba zai sare ba wajen ci gaba da aika saƙon addinin musulunci ta hanyar wannan fasaha tasa da kuma irin baiwa da Allah ya basa ta harkar fim, wanda kuma Malam Inuwa za mu iya cewa kwanan nan ma an yi hira da shi a wata YouTube channel ta Hadiza Gaban, wanda kuma ya zanta akan al'amura makamantan waɗannan, wanda ya ce yanzu ma aka fara, wanda kuma mutane da dama sun nuna cewa wannan labari da suka gani ƙarya ne, kuma an riga an san menene ke faruwa a ainihin wannan al'amari.